ga sako na mamar mu mai tausan mutanen mu bata san cuta ta same mu mata ce ga gwamnan mu yau dan Isa ya neme mu shi ya ce mana mun yi waƙen mu mawaki ne na gwamnan mu gwamna na Fulata baban mu wato lalon masoyin mu ai Mrs. Sirji na ce ya huta ce mu yi waka akan virus kuma makin zamo hero mamsa gidan waka na gagara na kuma yi waka da dan Isa mai kahon gwamna yau min yi waka akan virus mata da mazan jihar Plateau Mrs. Regina na kiran mu ta ce mu rage yawan taruwa a guri ɗaya dan ana kamuwa coronavirus yana yaduwa mata da mazan jihar Plateau Mrs. Regina na kiran mu ta ce mu rage yawan taruwa a guri ɗaya dan ana kamuwa coronavirus tana yaduwa mata da mazan jihar Plateau ga sakon ku zan karanto Mrs. Regina ce ta ce to a faɗa muku yanzu babu taro a Plateau ba za a sake yi to me ba yasa ba za a sake yi ba domin coronavirus a gari kullum tana yaduwa likitoci sun yi bincike sun ce gun taro ana kamuwa mata da mazan jihar Plateau mamar Regina na kiran mu ta ce mu rage yawan taruwa a guri ɗaya dan ana kamuwa coronavirus tana yaduwa bismillah rabbana mai sama sarkin sarki muna godiya Mrs. Regina na kiran mu ya ba mana wahidin layi in yi batu na kwarai da fafariya ta ce mu rage yawan taruwa wani sako ne ta ce ni miƙawa al'ummar mu baki daya domin kare lafiyar mu sannu uwar mutanen Plateau mama da ke muka yi shakuwa mata da mazan jihar Plateau Mrs. Regina na kiran mu ta ce mu rage yawan taruwa a guri ɗaya dan ana kamuwa coronavirus tana yaduwa ga sakon first lady Fulata ta ce mana mi daɗin natsuwa Mrs. Regina na kiran mu sannan mu kula da kayukan mu taron jama'a ya yi rayuwa ta ce mu rage yawan taruwa daktoci sun yi analysis ko a cikin taro ana kamuwa domin kare lafiyar mu dukkan taro miyan hattara a nan cutar take yaduwa mata da mazan jihar Plateau a to Allahu ya tsare mu ta ce mu rage yawan taruwa a guri ɗaya dan ana kamuwa coronavirus tana yaduwa taro na kulabu mu kula ai ba a hana mu taro ba Mrs. Regina na kiran mu amma dan kare lafiyar mu ya kamata mu dan tsaya mu duba ta ce mu rage yawan taruwa an hana taron zuwa kasuwa ba wai dan a talauta mu ba domin kare lafiyar mu domin a kare lafiyar mu ko ina cutar tana wasuwa mata da mazan jihar Plateau Mrs. Regina ga godiya ta ce mu rage yawan taruwa a guri ɗaya dan ana kamuwa coronavirus tana yaduwa wannan ciwon coronavirus shegen ciwo akwai damuwa domin ko ina inda taro to ciwon yana yaduwa jama'a mu kula kar mai kamuwa in an gaisa hannu da hannu nan ma ciwon ana kamuwa cikin taro ana kamuwa a cikin mota ana kamuwa a cikin kasuwa yana yaduwa taron mata ana kamuwa taro na maza yana yaduwa taro na kudo ana ko kamuwa fili na biki yana yaduwa a gida na giya ana kamuwa ko a gidan mata yana yaduwa mu kula sannan mu tsabtace dukkan muhalli don gudun kamuwa ga Mrs. Regina na kiran mu mun mi kasa ko dan aiki shi ba shi laihi wannan dai shawara ce wanda ya dauka yayi dace Mama Regina muna yaba miki first lady a jihar Plateau sakon da ki mun karanta al'umma kuma sun amince aikin mai shawara yayi har ya gama ba zai buga ba kowa ya ki shawara ba zai haihu da mai ido ba aikin da na sani duk mai ilimi ba za shi gumba ni mamsa dan garin Jos na yi kiran yaro da babba tuni wannan shawarin first lady kowa ya amince Mama Regina muna yaba miki first lady a jihar Plateau sakon da ki mun karanta
sako inda kai sallama ka shigo mu kan su nan ka bako ku ji sakon gagaran waka na taraba da kafiya ko ga sakon nan kamar haka banda yawan taro kun jiya ko da yawan wanke hanaye shan vitamin C kun ji zance Mamaraji muna yaba miki first lady a jihar Plateau. Sakon naki mun karanta al'umma kuma sun amince. Da yaro kyawu take maganar karko kuma babu wannan ranar wanka kuma maganar rufe jibi babu wannan ka faɗa na faɗa yakan sakare ni to yau babu wannan dan isa ne mawakin gwamna lalan mai kawan nan magana ta corona virus duk jama'a yau sun ji zance Mamaraji muna yaba miki first lady a jihar Plateau. Sakon naki mun karanta al'umma kuma sun amince. Mamaraji na muna yaba miki fasaledi ta jihar Plateau sakon naki mun karanta al'umma duka sun amince Mamaraji muna yaba miki first lady a jihar Plateau. Sakon naki mun karanta al'umma kuma sun amince. ga mai neman ƙarin bayani zai tuntuɓe ma kallon